sa'annan muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wanda ya matsa mana Allah ka matsa masa, duk wanda ya takura mana Allah ka takura masa. Sannan muna roƙonka ya Allah duk wanda suke kin addini da masu addini, idan masu shirya ne Allah ka shirya da su, idan ba masu shirya bane ba ya Allah ka hada su da coronavirus, ya Allah ka masu tukuici da Ebola, in za su cika Allah ka sa su cika da ainihin lasafi ba. Sa'annan ya Allah muna kai koke gare ka Yahudawa da 'yan kazaginsu da masu mara musu baya sun tasa addinin Allah gaba. Ya Allah kai ne ka azabtar da adawa, haka ke ba mu labari cewa fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ya Allah kai masu yadda kawai adawa, ya Allah Yahudawa da masu mara musu baya yadda kawai samudawa, haka ke ce mana wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Ya Allah su ma nan ka musu haka nan. Ya Allah yadda kawai mutanen annabi Shu'aibu, haka ke cewa ka allam yagnu fiha ala bu'dhan limadyana. Ya Allah su ma nan ka musu haka. Yahudawan nan da yan kazanki su da masu goya musu baya, ya Allah yadda kawai mutanen annabi Lutu kake ce mana faj'alna 'aliha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bib'id. Ya Allah su waɗannan ka basu haka nan. Ya Allah kai ne ka kunyatar da Qurayshawa ranar yakin Badar. Ya Allah kunyatar da muƙiya addini da masu addini. Ya Allah kafiran Makka ranar Azab kai ka sa su kwashi kashin su a hannu, haka ke cewa radallahu alladhina kafaru bi ghazihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ya Allah nan Yahudawa da masu goya musu baya da masu mara musu baya, Allah su maka kunyatar da su haka nan. Ya Allah rago azaba da kai ashabul fili, Allah ka zazzaga shi a gare su. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana zarban mu, ka ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka shirya da mu shi na addini. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda ya fi karfin mu Allah ka karfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.